Ka shiga uku. Bari in ƙara kwalele da ƙanan in gonga tashi hankali. Wanga yaro ya yi bombe. Ya koma kamar dodo. Wallahi yana kallo na hankali na ka tashi. Kwamfuta ta tace min kalli cikin kai ne. Ai ko na ga tashi hankali. Da ni ya da cikin kai ne. Haka dai an ka kai min bugu. Wallahi ban ya bugun nan sai na rama gare. Bakin bugu. Yaro na lahaya lau yake. Yana lahaya lau to wasa mai honho ga gushi. Yanzu bari a mai aiki. Ta waje kake kai yana ce amana take min kuka. Ke tsaya ka hanke ta. To kai ka bar mata wasiya don wallahi ko shi kana iya mutuwa. Na hada maka ka mutu ka ce ban ma adalci ba. Dan kaga bala'in da zan dauko wa nan. Naga hankalin ku ya tashi. Kai na rance da Allah ko kyauta na sai na ma operation. Kai yanzu wurin ka ni. Wayo. Kalmar shahada ya kamata a ce kai ba zuwa ba. Da yanzu dan karama ita zanyi. Wallahi saka shi ba musu. Ye, sheki an ba ku so amai to na aji. Yanzu ba ne zanci da bulolin doki wallahi. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san bada mana like, ku saburbudo mana sharhi, sannan ku yada wannan ɗauka